majoritin fitina na Filato tsakanin yaya ne da manu. Kaga rigimar cikin Jos wato rigima ne karara na addini, rigima kuma na kauyuka irin su mangufan shillantan ina kasashe su barikin labi. Rigima ce ta kabilanci. Amma wallahi tallahi malami ko Qur'ani ko Bible wallahi so tsakani da Allah kawai wanzan da zaman lafiya a Filato sai dai gwamnati ta bi ta hannun youth. Sunana Malam Bashir daga jihar Filato. Malam Bashir, ya zuwa yanzu wani hali ake ciki a jihar Filato? Tsakani da Allah dai yanzu hankula sun kwanta domin tun rigima da aka yi ranar dai ba a sake yin sa ba. Saboda shi a yanda ni ba a gaya mun ba na gani gwamnan ya yi kokari tsakani da Allah. Domin inda ya ba wa abin kofa wallahi da abin ya kazanta to amma ya yi kokari ya zuba jami'an tsaro sun yi yawa kuma jami'an tsaro ba su tsaya suna taking side da wato bangaranci yawa da zarar sun ga mutum zai musu barazana wallahi suna iya harbe shi ko su kama shi su tafi da shi ko daga wani addini yake ko daga wani addini in dai da makami zuga ganka har baka zo ka ba su ba za su yi harbe yawa wannan an yi shi a kan ido na ɗaya ke to magana da yake tafiya na biyu kuma shine har ga Allah ranar da wannan abu ya faru ranar Lahadi a unguwar Kuba wato babu wani wanda zai iya gaya maka ya ce ga irin mutanen da suka yi sai dai Allah wato wanda suka yi kisan kenan yawa wallahi tallahi babu wanda ya isa ya sani sai dai Allah shi ya san wayanda suka yi wannan abu sai kuma wanda suka aikata wasu mabiya addinin Kirista sun yi zargin cewa mabiya addinin musulmai ne suka yi musu haka to ai ka san da yake akwai matsala da muka gada a ita wato duk yaro ma mai shekara 30 haka ai bai san me yake faruwa a tun farko ba to me yake faruwa kuma idan za ka faɗi gaskiya ai ko farkon rigiman dalilin da ya taso ai a masallacin juma'a ya taso to me ya faru na ce dalilin wata mata ka gani ina cikin garin Jos amma da yake ba a wannan masallacin ne sallah ba amma yanda rahotanni yake fito yana nuna cewa mata ne ta wucewa haka ana sallan juma'a to ta waje ne kuma ina gani kamar idan limami yana cikin masallaci ko an wuce gaban mutane da suka cika suke waje kamar ba matsala to kaga farkon matsalar kenan wallahi kar kai canza wani magana tunda ba labari ne aka bani to nan matasan mu dai suka dan taso dai da dan fushi dai haka dai abu ya zama kaman abin nan har ya zama ta dan ji ciwo to tafiyar da ta yi unguwan su nan fitinan ta sake tasowa kuma Allah dai ya rubuta dai wannan dai fitina dai za mu same ta to amma a yanzu abin da yake gaba shine duk abin da zai sami wani daga cikin kabilan Filato zai nuna maka cewa musulmi ne da ba ko ba shi bane kenan ko ba shi bane to me yasa kuma to ai baka sani ba yanzu za ka zo ka bi zahiri ba ai wannan abin da ya faru din wallahi ni ba na takin sa saboda ni nan ka gani mu abin ya zo mana confusion ne saboda ka ga yanzu ni kamar ni da nake maka magana kaga uwa ta ma yar kasa ne ubana ya zo daga kasar Bauchi can alkaleri ya zo ya aure ta musulunta kaga duk su suka samu a makarantar boko da wasu abu kaga ko bai san ke su ba abu ne na ne to ire-ire na a cikin Jos wallahi tallahi dubbai ne dan duk kabilan Filato kaga bai da kawu musulmi wallahi karamin family to wai Bashir in dai haka ne me yake kawo rikicin addini ko kabilanci a Filato to amma na abin da yake kawo rikicin addini duk abin da ya tashi a jingina shi da addini tsakani da Allah akwai sakacin wa gabanni da suka yi to ai kaga ya kamata a ce maka farko da rigiman da ya faru na baya su dakila abu ko ba gaskiya ba to su daga shugabanninmu tun da aka yi rigiman mu muna musu yarfa su suna mana yarfe to wani irin yarfe yawa yarfa kaman kaga su zo
ko mai ce musulmin nan kaza musulmai za su kwace musu gari, musulmai kaza to kuma kai ma in kana saurara kana kallon waya ko rediyo ko ne ka ga mu ma muna da matasan malamai masu kuruciya masu yawan zagi suna arna kaza ko ba gaskiya ba. Dukkan wannan bangarorin akwai matsaloli. To mabiya ne masu yin irin waɗannan kalaman ko kuma malamai ne a mumbara daga duka addina? To malam ni kaga abin da zan gaya maka fa Allah zai tashe ni ya tambaye ni. Wato pastor zai hau mambarin sa a coci wallahi ya zagi musulmai. Musulmi kuma zai hau mambarin sa ya zagi kiristoci. Kuma wallahi mu muka fara. To matsalar daga jagororin addinan ne duk biyun. Yawwa abu ne wanda tun yana kaɗan aka bar shi yana girma su zage mu zage su zage mu zage har abin nan kaga ya zo ya girma haka. Ai ni da nake dan matsayi ina matsayin shekara 51 na rantse maka da Allah na san lokacin da idan kirista ya zo ya ga musulmi kaman iyayenmu haka wallahi tallahi sai sun tsuguna su gaishe su a nan Filato. Ina girmama su suna daraja su cewa ne zai baci gaskiya har ga Allah. Kake ji a ranka da ka tsinci kanka a wannan zamanin yau duk wancan abin ya gushe? To na ce maka malaye ba wanda yake tsaka mai wuya kamar mu tunda mu ruwa biyu ne. Ko ba gaskiya ba? Haka. Ba wanda yake jin ɗacin abin da yake faruwa a Filato wallahi in ba mu ba. Da irin mu in na ce maka mu kaga mu mun haɗa ruwa da su. Kana tsakiya. Za mu ce ba 'yan uwanmu ba ne. 'Yan uwanmu iyayenmu daga cikinsu suka fito. Nan rabi musulmi nan rabi kirista za ka ce ba ka san shi. To ni idan dai ka ce mun ma laifin mu ma kawai sai dai wannan maganan arna kaza kafirai ka ga mutanen na an aike su a cikin Hausa ne tun ba su gane da sun gane ba. To. Kaga sun gane yau da gobe. Amma ka kula duk wani matuwar malami za ka ji yana irin wannan kalaman ba. Sai dai a cikin mu malamai matasa. To. Amma kai yanzu baya haka ko kuma fitaccen malami yanzu zaka ji yana irin wannan kalmar ne. Malam Bashir. Kana so ka ce matasan malamai daga dukkan addinan nan su ne kanwa uwar gamin rura wannan wutar kenan? A wallahi tabbas haka ne wallahi tallahi. Bayan waɗancan kalamai da suka yi me? Kaga inda da malamin mu suka ɗaura mu a kai. Ai mun ta na ga maka shekara na 50 da wani abu ko ba wanda ya sai ya rage mu. Kaga na san lokacin da ma Najeriya take kwance lafiya. Ba ma Filato ba. Wato wannan kananan yarfa tsakanin su kananan kiristoci da su kananan malamai na musulmai gaskiya suna da matsala. Sai an taru an yi wannan zama. An taru an fahimci juna. Yarfa ita take ƙara ruruta wannan abu. Ai ko su ma za a gefen sa ko ni wai faso Ezekiel. Kaga irin maganganun da ke gaya musu maganganu ne wanda yake tada hankali. Kaga mu kuma ka da gefen mu kamar irin su ko ka ce su Aminu je kawo su wane ne kaga zuwa na yara yin social media ne su ma suna da tada hankali. Aminu je ta wani ba malami ba ne. Shi ne na ce maka matasan social media. Ai ka ji abin da na gaya mu. A kafafen sada zumunta kenan. Sada zumunta. Yanzu aka ce ka ba gwamnati shawara yadda za a magance matsalar Filato me za ka ce ta yi? To na farko ni dai ina so duk ta tara mu waje daya tunda za mu taru kowa ya san kowa. Gwamnati ta haɗa zama wanda bata taɓa yi kuma zaman nan gwamna sai ya yi haƙuri mai haƙuri ya bi lakal gamman kowane lakal gamman ya sa musu date din su. Abance ni. Tun lakal gamman ya je ya zauna da su wallahi tallahi rigiman ba ta da wahala kaga rigiman cikin Jos wato rigima ne karara na addini rigima kuma na kauyuka irin su mangufan shillantan ina ka tsaye su barikin labi rigima ce ta kabilanci. Kai rigima kala biyu ne a ciki. Wace da wace? Yawa kaga ta kabilanci ita ce ta kauye tsakanin manoma da makiyaya. Duk rigiman da yake lakal gamman ba a yi shi wai haka kawai dai tsakanin manoma da makiyaya. Cikin manoma da makiyayan wace kabila da wace ce suka fi yaƙar junansu? To ka san ba kaman birom da Fulani ai. To
amma kuma Allah da ikon shi wani abu da ya bata min rai wallahi tallahi mutanen nan sun samu fahimta wallahi tsawon shekara 10 wallahi ba fada kafin wannan abin da aka yi bayan na rantse da girman Allah shekara ya kai 14 tsakanin Fulani da Birom ba fada tun garin sun za ka wuce za ka samu da Fulani da Birom suna wasan banzan wannan abu har satin da ya wuce ana yi fa to me hargitsa su kwanan nan wannan zaman lafiya ya rantse da Allah wannan hari da wasu yan banza suka kawo a nan anguwar ku ba wallahi tallahi shi ya bata wannan abu to su wanda suka ka harin yan ta'adda ne ko kuma wani bangare ne na al'umma da za a iya gane su ba shazaliya za ka yi ka sani ba za ka sani ba za ka san waye kawo ba Bashir bayan wancan zama da duka al'umma ba wata hanya da kake gani za ta taimaka wajen wanzar da zaman lafiya a Filato? To tsakani da Allah kawai wanzar da zaman lafiya a Filato sai dai gwamnati ta bi ta hannun youth. Matasa. Gaskiyan magana. To me za a yi wa matasa? Yawwa matasa kowane shiya a nemi shugaban matasan. Akwai shugabannin a nan? Akwai duk wata karamar hukuma da district da ka sani wallahi a Filato State tana da shugaban youth din. Kuma sun ka tsawatar musu suna ji. Yanzu misali kaga kaman Mangu local government. Shugabannin youth a wannan local government din za su kai kaman guda 50 a local government din gaba daya. Sai a dawo santa kuma ita cikin local government din akwai shugaban su gaba daya. Mun san shi kaga abokin mu ne ma mun san shi. Shugaban gaba daya. So idan an yi zama kaga kenan za a yi zama da guda ɗaya za a yi. Wannan na local government shi kadai za a kira local government din mu kawai za a kira a zauna. Amma wallahi tallahi malami ko Qur'ani ko Bible wallahi bai sai dakile wannan fitina ba wallahi tallahi na gaya sannan na maka magana matasa ba wai na kabilun kawai ba to da matasan Fulani suna da youth Hausawa suna da youth to dole fa sai an yi wannan amma tsakani da Allah wa'azi ba zai hana to wa'azi nawa aka yi an daina ne kace akwai matashi da yake da tasiri a kafafen sada zumunta matasa biyu daga bangarori biyu kana nufin kafafen sada zumunta na zamani a wannan faɗan na baya bayan nan sun taimaka wajen ƙara rura wutar rikicin kenan ko yaya to idan zan gaya maka abin da ya tada hankali kwarai da gaske kaga daga wani rana a cikin azumin nan kaga akwai yaran matasa da suka fito kamun tafsiri aka tare su nan ɗaurawan babuja aka kashe da ma aka tsinke masa kai wannan abu ba boyayye ba ne duniya ta gani to da aka yi wannan abu kuma an yi ina ga kaman uni 2-3 aka sake zuwa a ɗaurawan disan ɗaurawan a bakin hanya aka buɗe wuta aka kashe kaman ko mutane 8 ko 7 to ka san abin da dai baka gurin ba za ka amma ana iya nuna cewa wasu ce ma 10 wasu ce 8 wasu ce 7 abin ni to daga wannan lokacin da aka yi wannan sai ya zama matasa kuma na bangaren musulmai sun fusata gwamnati kuma bata ɗau wani mataki ba sunan bangaren sun fusata to lokacin da aka kashe mutane 7 to haka kawai kaga yara sun fito da za su tafi kasuwan ko fanshin ne nan wallahi tallahi aka tare su kuma a yanki na Birom din to aka kashe musulmai ne su ma musulmai ne aka kashe a gani an san wannan na mutane 7 ne kaga idan ka kula kenan wanda suka fito tafsiri aka kashe 3 to kuma an zo kaman an ne da martani akan falka a daurawa su kuma wani mabiya addini ne aka kashe to ai ba za ka ce waye bane kai dai an zo an kisa a daurawa to da aka yi wannan kuma da daddare kenan washe gari kuma matasa su kuma na Birom suka tara hanya to kaga wannan abu da ya faru a cikin azumi ya ba da gudumawa kwarai da gaske na tada hankali na Filato gaba ɗaya wallahi amma har ga Allah Fulani sun samu fahimta a Birom land wallahi shekara 10 ka gaya wa kowa sai wannan karo daga azumi zuwa yanzu wallahi ka samu matsala a ƙarshe me kiranka ga al'ummar Filato domin zaman lafiya kira da zan yi wa 'yan uwana na Filato State kuma ina kira da kowane bangare mu yi hakuri mu kai zuciya ne wallahi duk abin da hakuri bai bayar ba rashin hakuri ba zai bayar ni a fahimta na
majoritin fitina na Filato tsakanin yaya ne da manoma. Abin ce ni ko? Gwamnati ta kafa wani sashi nasu na makiyaya da manoma. Ma'ana wajen shari'a. Yanzu a Filato ba wani kwamiti da yake shiga tsakanin. Wallahi babu. Ba wata hukuma da take kokarin wanzar da zaman lafiya tsakanin musulmi da kirista ko kuma mabambantan addinai. To duk wani youth da in kana jin youth ai in dai za a youth daga kowane bangare ai ire-iren mu muna ciki ai. To wanne ne wani rana ne aka taba kiran mu akan cewa duk wanda ya yi laifi kaza ga ofis. Wato ina nuna maka mu da wani bangare daban na shari'an ka shiga gona na a biya ni. Ai ana yi a wasu jihohi yayi yanzu a barikin ladi Allah ya saka mu wani soja da alheri ana ce masa Abdulsalam. Kaga shi da aka daga shi ma a nan Filato wallahi haushi muka ji. Ai shi ya ka zaman lafiya tsakanin Drum da Fulani shekara 10. Kaga idan in ba Fulatani saniya ya shiga gona zai kira. In ya shiga gona za su je su kai kara wajen sojoji. Sojoji za su dau motar su zo gona su ga barna su kama shanu kuma wallahi tallahi ba Fulatani yana siya. Ana musu tara suna biya. To wannan ɗaukar doka a hannu ita take da asasuwa. Bashir, a ƙarshe kana mafarkin cewa wata rana zaman lafiya a Filato zai dawo? Wallahi tallahi ma ya dawo. Wallahi tallahi ya dawo. Kai dai kawai daga dab jikin azumin nan zuwa satin nan da ya fita shi da kawai wallahi abu ya sake rikicewa. To amma ya dawo wallahi. Yanzu komai ya fara daidaita, an yi sallar Juma'a a wasu bangarori. An yi sallar Juma'a. Sun tafi coci su sun yi Good Friday su lafiya duk kasan kowa duk komai an yi shi lafiya har zuwa yau da karfe ci da ke gama kuma ka shiga cikin Jos ma wallahi tallahi an kula kwanta duk an fita kasuwa an yi harkoki. To muna godiya Malam Bashir. To na gode. Malam Bashir. AMC Hausa hasken al'umma.